我爱和跟结婚去过那个家，俺俩去跟俺们商量了。我无敌呀，这鬼也拿不住，妈你来。我哪有没听你？这阿笨怎么对我爱吃干了？能过我这里，我无敌的困难，那么是妈你来的。过我这里了，能阿吃干么？是爱情大路，那么阿笨的太阿路你也应家了。我无啊阿拉姆，别骂呀，我阿路。我这就没有结果，是俺俩没在你那个阿笨的，把一些该吃干阿笨那那那干干我的的，这阿笨打开了他。文化的家的文大可是你的人的吧是你吧刚才把大吉卡萨巴马安拉的能个爱情人能卡好这里卡去 America 的能个爱情人能阿摩萨卡萨巴安拉的能个爱情大阿文的天下是安托那阿西里有没有突破了死了让那天能阿西里大阿文的我听你看你要打开的是个帮安拉阿西里阿西里阿萨摩鲁再等到阿摩萨拉拉拉可是不要想不听见阿拉达阿西里阿西里阿萨摩鲁ina dan iska ina muta nan banda ina mi yagu ina ma tabi ina dan dele na uwansa ina wanda dele na ubansa ina wanda aka waye gari wato ya aure amma bai dare ba ina ma tadda ke ci man namiji kula ina ma tadda ke fita tana tafiya ai ne mijin ta bai yadda ba ina ma san da ke sa ka kalma daga ka tar tana rangana da auren ta ina yarinya da tare na ubanta mahaifi ita ya boko ta waye amma ta dauki ubanta da tido ina ni ga mai sa wando ya sa riga ya dauko hula ya kafa gaban goshin sa ya dauka duk garin su duk kauye su duk gidansu ba wanda ya fi karfin sa nan ga su za a kama a dangali kamar raƙunma Allah ya ce muna nan tsaye ga rana ga babu abinci ga yunwa ga masifa wannan sai Allah ya ce rasulullahi ne ke rubata ka annabi zai bude hannunsa ya ce ya Allah mutanen nan sun shiga wani hali mutane kan ya fashe kan ya dage Allah ayi hisabi dan wuta ya tayi wuta dan aganna ta fa aljanna sai Allah ya ce mana wa kuntum azwajan salata kuntum azwajan salata nan sama ta daya ta bude mala'ikun da sun sauko sama ta biyu ta bude mala'ikun sun sauko sama ta bakwai ta bude mala'ikun sun sauko ga tahu bakwai nan ga aljannu a gaban su mu ga mutane ga munan a tsakiya inji Allah sannan abu da kasa mala'ikun su fito abu da ta biyu mala'ikun su fito abu da ta uku mala'ikun su fito har zuwa kashe guda bakwai jama'a sai mu auna kun ga sahu sahu 14 kenan ga na aljannu a bayan mu nan nan mu mutane mu ne tsakiya gaban mu ga wuta bayan mu ga aljani nan nan Allah zai kira mutane ya ce ya ma'asharal jinni wal ya ma'ashar aljanna wallazi Allah ce ya kai taron mutum ko aljan ina mutanen duk duniya ina aljannu ina mutum ina aljan ku ba da aran kunnan ku ina da dan adamu ta fazu ina da darin samawati wal ardi ko sama ko kasa kuna da gurin gudu yau ku gudu ku tsere man alyama a wannan rana ko a sama ko a kasa a duniya na aiko masu abi insha Allah zai tantara mana wannan magana wanda ba mai mana maganin ta sai dai Allah Allah ce ya kai mutum ya kai aljan kaji Allah bai magana mala'iku ba Allah ita in kuna da gurin gudu ku gudu a duniya dan uwan ku bai abi ya je iya wa'adi amma kun kare tashi ba ku daya ba wani ya har mota ya baddare su wani ya dauki gatari ko sanda ya kai gidan dan uwan sa ya kai zumunci amma ba dan Allah ya tauba dan ana wa'adi a garin wani ya kada rigar sa ya ce an zuwa bata mana anguwa ko an bata mana gari wani ya dauko rediyo kunna dan ya ga hankalin al'umma wani ya dinga zagi yana cin naman mai qur'ana wannan Allah ya ce to ƙarya ta ƙare Allah ya yi wannan magana ya ce ina ko gurin gudu a gudu a wannan rana ban fuzu in ji Allah ba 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 da illa bi zalda nan ba wanda zai gudu gaban Allah sai dai wanda ya je ma Allah da kyakkyawar hujja wanda ya je ma Allah iya azumi ran nan ba zai ga wannan masifa ba wanda ya ga wani ba dan dai sunna ba zai ga wannan masifa ba ma ta ta hakuri ta kinta da dadi ta ci ba da dadi ta hakura nan nan ba za ka ga wannan masifa ba dan da ya wala kan ta uwa da uba yana cikin wannan hali Allah ke duk ayyukan sunna ma ta ga kama Allah ba sa ganin wannan rana in ma sun danta kai ka ce tsabtawa ido ne za a hisabin ɗan sunna sun ga wannan basi bakin cike da inda Allah kamin a koro kamin a gargaɗo yan wuta sai Allah ya ce yau ga wata hujja in iza da'a ina mai kira malaika